Kai ɗan kasuwa ne? Bari ma wata tambaya to. Ya ake samun customer tukunna? Ko kuma ya ake retaining ɗin shi? Da farko har ya zo zan ce har ya zo hannu daga lokacin da ka fara haɗuwa da shi har ka so ka maida shi ka zama hannu. Wannan shine topic ɗin da za mu tattauna kansa customer journey. Akwai wanda ya min tambayar cewa shi baya samun kwastomomi a kasuwancinsa ko kuma bai san yadda zai retaining ɗinsu ba. Kamar inda a ce irin ya yi advert ɗin nan bai san yaya zai retaining ɗin customer irin from stranger ya kasance regular customer ba. So shi bai san waɗannan processes ɗin ba. Bari in baka wani misali guda ɗaya. Idan kana da aure zan tambaye ka, yaya kuka haɗu da matarka, ya kuka haɗu da ita? Idan kuma kana da budurwa zan tambaye ka, ya kuka haɗu da ita? Kamar yaya kuka fara gina relationship da tare? Da farko dai na san cewa ba daga lokacin da ka same ta kana samun ta kawai ka ce ba ni lambar wayar ki shikenan kin amince za mu yi aure? Ina tunanin ba haka bane ba. So akwai processes da ake bi na farko kafin a gina relationship, a gina dangantaka tsakaninku, a fahimci juna har ta kai ga ta amsu soyayyarka kuma za ku je ku yi aure. Ina tunanin haka ne. So haka ka samun customer ki kuma retain ɗin customer a business. Na farko a lokacin da customer ya ga kayanka zai ɗauki ka ne a matsayin stranger. Ita ma a lokacin da ta ganka ta ɗauke ka a matsayin stranger, bata san ka ba, bata san manufar ta gare ka ba, shin cutar ita zaka ko ba cutar ita ba. Shi ma customer a lokacin da ya gan kayanka bai san da cewa kayanka yana da kyau ko ba shi da kyau ba, kuma yaya zai ci gaba da business da kai. Kai me ma sa zai sai kayan naka, kuma me yasa zai yi business da kai? Wannan tambayar da ya kamata mu yi wa juna kenan, me yasa zai yi business da kai? Kuma ita wacce kike so din me yasa ma za ta so ka tukunna? Wannan shine abin da ya kamata ka ɗan tsaya kamar saka biyar ka yau kanka wannan tambayar. Idan ka samu amsa bari mu ci gaba. Da farko shine a lokacin da kaga customer kana so ka tallata masa kaya, zaka tallata masa kaya cewa ga kayana na, ga fa'idojin kayana, ga abin da ya kamata ka siya, ga kuma fa'idar da zaka samu ka siya wannan kayan nawa. Saboda wataƙila akwai businesses da yawa da suke nan gurin, amma dole ya ware ka ware kanka ka ce zai siya kaya a wurinka. So yanzu misali bari mu ɗauki kan naka kan cewa zai siya kaya a wurinka. Da farko ka fara masa advertisement, ka fara tallace kayayyakinka, za ka fara juya shi, ku fara gina relationship. Kamar yadda kai ma ka karɓi lambar yarinya za ku fara gina relationship, ku fara gaisawa yau ne gobe ne har jibi. Wani lokaci ma wasu sukan iya cewa ka kasance abokinta, wani lokaci har a kai Allah sa kamar misali friendship zai juye zuwa soyayya. Ina tunanin haka yawanci masana suke cewa. So daga wannan lokacin kuma daga stranger ne kana gabatar masa da kayayyakinka da fa'idojinsu, yana fahimtar business na. Saboda a business akwai building trust, haka na a relationship akwai building trust. Idan ba ta yi da kai ba ta baka lambar ta ba. Don haka sai ka bi shi a hankali wajen yadda zai fahimci al'amuranka, ku yi building relationship da shi, ya fahimci business naka ta yadda kuma zai siya kayayyakin naka. A karan farko kakkai tunanin zai siya kayan dan ka tallata kayayyakin naka. Akwai dalilai da yawa da yasa ake yin tallace. Ba wai kawai da zaran ka yi talla kai tunanin cewa mutane za su zo su siya kayanka ba. Ba haka bane ba. Ana yin talla ne fa'idoji da yawa. Misali bari baka guda biyu. Na farko shine ana yin talla ne wajen da zaka sanar da duniya cewa kana wannan business din, wato campaign. Ana yin biyu kuma wajen da zaka ƙara tunatar da mutane cewa kana wannan business din. Ta yadda duk lokacin da mutum ya ga wani abu related to wannan abin da yake so siya. Misali kana sayar da wayoyi, so sai kake sanar da abokanka cewa kana sayar da wayoyi. Wataƙila a time sukan iya manta sai kana sayar da wayoyi, amma sai ga advert naka misali a wasu status naka ka ɗaura hoton wayoyi, sukan iya tunawa akan cewa in za su siya waya fa wajen ka za su so su, ko kuma in wani abokin zai siya waya wajen ka za su turo shi. Don haka abin da yasa ake advertisement kenan. Amma kar kai tunanin cewa daga zaran kai advert mutane za su siya kayanka. Ba haka bane ba. Wataƙila sukan iya zo, amma kar kai tunanin irin za su zo rudugo inda su siya kayanka. Akwai mutanen da suke tunanin cewa sun kashe kuɗi wajen advertisement amma ba sa son irin engagement da yawa ɗin nan. Ba haka bane. Building trust ake yi da customer, stranger to customer, da yanda za ka yi building. Wannan shine abin da ake kira customer journey. Da farko in ya ga kayanka in ya ga kayanka wataƙila he's not interested ba zai siya ba, sai ce zai share. Ana nan in ya gani so ɗaya so biyu so uku sai fara tunanin cewa wannan abun fa wataƙila yana da kyau, sai fara tuntuɓan ka yanda zai siya kayayyakin naka. Kuna nan da shi kuma ana nan kana ƙara tallata masa kayayyakinka, kana ƙara building trust tsakaninku, kana building relationship. Wannan shine relationship da ka ƙara building. Ka ɗauki dai misalin da in bayar yanda za ka yi building relationship tsakaninka da wacce kake so. Don haka soyayya da ku yi building trust ne a building relationship a hankali har Allah kawo lokacin da za ku fahimci juna, har ba ku gabatar da juna kuna son juna, har a zo a ce za a yi magana aure misali da makamantansu. So shi ma haka ne business. Yanda za ka yi a soyayya hankali ka ja ra'ayinta a hankali ko kuma ke ma ki ja ra'ayin shi. So haka ake yi shi ma a business. Don haka wannan shine takaitaccen misali, wato yanda ake gina relationship da customer based on love scenario.
Wani shine abin da ya kamata mu fahimta a duk lokacin da za mu yi business da kuma da customer ko kuma neman shi.